Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkamu da lokaci. Fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A cikin wannan bidiyon insha Allah zan muku bayani ne dalla dalla ko ce step by step ta da mutum zai applying Chinese Government Scholarship wato CSC. Chinese Government Scholarship dai scholarship ne ko kuma ce tallafin karatu ne wanda kasar China take bawa ɗaliban da suke son su yi bachelor's degree ko masters ko kuma PhD a kasar. A majors daban-daban kama daga engineering, medicine, business da kuma sauransu. So a cikin wannan bidiyon insha Allah za mu je tare da ni da ku mu apply wannan scholarship din har mu submit wannan application form din namu. So amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon ina ƙara tunatar da ku cewa muna da agency wanda suke neman mutane admission a Qatar, Turkey, China da wasu kasashen. So idan kana da burin zuwa wasu kasashen domin yin karatu za ka iya tura mana email sannan insha Allah za mu respond email ɗinka akan lokaci. Ga wa'inda wannan ne farkon zuwan su wannan channel ta mai albarka kada su manta su danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa kan muku irin wannan videos din masu amfani. Sannan ku manta ku share ne saboda mutane da yawa su amfana. Mu je mu yi wannan application din tare da ku. So kamar yadda kuke ganin screen ina dai za mu fara applying wannan scholarship din. So kamar yadda kuke gani haka idan waya zaka amfani da shi zaka je ka bude browser ɗinka, in laptop zaka amfani da shi ma zaka bude browser ɗinka. So a wannan bidiyon ne zan amfani da laptop ina ne domin ne wannan application din. So kamar yadda kuke gani haka zan zo in bude browser ina ne haka ko Google ne ko kuma wani kalan browser in kake amfani da shi sai ka bude shi dai. So bayan ka bude zaka zo inda ake sa search button din nan sai kai searching study in china.csc.edu.cn wannan za ka yi sashin bayan kai sashin wannan da dauke ganin highlight shi a nan gurin wannan shine ainihin website din shine official website din wannan scholarship din to bayan ka sashin ya fito maka aka sai ka danna shi dan samu linkin wannan website din a description din video nan idan baka gan shi ba za ka idan na a description din zai kai ka haucin wannan page haka so mafi yawancin lokaci idan ka bude wannan website din zai zo a Chinese ne haka za ku gan shi a haka yake in baka yin Chinese zaka duba can saman inda aka sa English sai ka danna shi sai kuma na turanci to bayan ya kuma na turanci in wani ne farkon zuwanka cikin wannan website din zaka yi amfani da wannan create an account din domin ka bude account a nan in kuma already kana da account a wannan website din kawai zaka yi login din email ɗinka ne da password ɗinka sai ka sa verification code sai ka sign cikin wannan account din to yanzu nuna muku da mutum da create an account sai mu zo mu danna inda aka sa create an account na can saman nan bari ka gani haka sai mu danna shi so bayan mun danna zai samu na processing registration sai mu rubuta username da email da password sai mu confirm password din mu sai mu sa validation code din nan validation code din nan sune wa'annan code din da za ku gansu haka an ja musu layi a nan gurin so bayan mun gama sa wannan sai mu zo mu danna inda aka sa submit din nan zai bude mana account zai ce mu je mu verify email din mu ne sai mutum ya shiga email din sa sai verify so ni already ina da account a cikin wannan website din dan haka zan je inda aka sa sign in to bayan mun danna sign in nan zan zo in saka email ina kamar yadda gani wannan shine email ina sai kuma in sa password ina cikin wannan account din to kamar yadda gani haka shi wannan na sa password ina sai kuma in zo in sa ni ma wannan validation code din duk sanda aka loading page din nan za ku ga sun canja ba sa tsayawa gaba daya to bayan ka sa su sai ka zo ka danna inda aka sa sign in sai ka danna sign in haka to da za ka kai sign in za ga wannan page ne zai bude maka kamar yadda kuke gani haka za ku gani shi gashi nan za ku faɗa muku instruction din yadda mutum zai apply wannan scholarship din gashi nan za ku ga instruction for Chinese Government Scholarship Information System CGSIS gashi nan za ku ce muku please carefully read the instruction before applying for a scholarship or for the scholarship. You start application by clicking application online. So mutum zai iya daukan time ɗinsa minti 5 zuwa minti 10 dan ya samu ya karanta wannan instructions din da suka rubuta haka. Already ni na karanta ko ban san bidiyon nan ya tsawo sosai dan haka zan tafi inda mutum zai apply wannan scholarship din. Dan haka za ku ga inda aka sa application online da kuke gani haka ga kusan ina nan a gurin sai mutum ya danna shi. Bayan ka danna shi za ka zo ga inda aka sa application sannan za ku ganin an sa download application form amma ba za ka yi downloading ba sai ka gama application gaba daya za ku ganin inda aka sa application status unsubmitted nan gashi nan duk dai za ku ga yadda yake a cikin wannan screen nawa haka kuma zai bude muku ko a cikin waya ka bude ko kuma a cikin laptop ka bude da haka zai bude muku so abu na farko da mutum zai shine zai zo ya danna inda aka sa edit personal details din nan sai mutum ya danna su to bayan ya danna nan zai baka dama ne ka rubuta personal information ɗinka daidai yadda yake akan passport ɗinka da haka idan kai wani kuskure za su iya disqualifying ɗinka a cikin wannan application ɗin da haka sai ka duba sosai cikin passport ɗinka yadda sunan kake a cikin passport ɗinka da yadda ƙasanka sunan ƙasanka yake da kuma yadda date of birth ɗinka yake a cikin passport ɗinka da kuma ainihin passport number ɗinka za ka rubuta kuma ya zama cewa ka rubuta shi daidai wa daida ba ƙara wani abu ba ka rage wani abu yadda yake a cikin passport ɗinka ka za ka rubuta
da haka za ku gani nan na farko an ce mutum ya rubuta given name, gashi nan sun ƙara sa maka passport yanda yake a jikin passport ɗinka. Da haka idan mutum ba shi da passport ya kasance ya yi passport ɗinsa kafin ya fara wannan application. Da haka sai ka zo ka rubuta, maybe misali zan rubuta suna na jikin passport ɗina yadda yake a nan shine given name ina a jikin passport. Za ku ga a jikin passport akwai given name sannan kuma akwai surname, wani lokacin kuma a jikin passport za ku ga an sa last name. Na haka zan rubuta last name ina, sai kuma nan in kana da Chinese name zaka rubuta, in baka da Chinese name ko zaka bar shi ba sai ka rubuta ba, amma ni ina da Chinese name dan haka zan rubuta Chinese name ina. Sai nan kuma inda aka sa date of birth sai mutum ya rubuta date of birth din shi, wato shekaran haihuwanka kenan. Kuma sannan ka tabbatar cewa ka rubuta wannan date of birth din daidai inda yake a jikin passport ɗinka. To misali wannan shine date of birth ina, sai yanzu in rubuta shi kamar haka. To bayan na sa sai yanzu nan in selecting gender wato ma'ana namiji ne mutum ko kuma mace. Sai sa male namiji ne ni, dan marital status sai in sa single saboda bani da aure. Nan country of birth sai in sa Nigeria, daga Nigeria aka haife ni dan haka sai in sa Nigeria. Gashi nan in ka rubuta Nigeria za ga ya fito sai ka selecting din sa. Nan city of birth Kano aka haife ni sai in sa Kano. To ba an canja shi kuma, okay, sai in sa Kano. Nan religion sai in sa Islam. Nan in kai Christian ne sai ka sa Christian. Yeah. Nan nationality sai ka sa Nigeria, nationality kasan da aka haife ka kenan, kuma kasan indigen in kasan ka sai ka sa Nigeria. Nan native language, a nan idan ka iya larabci, in kai larabci ne native language ɗinka, yaren mahaifiya ina ake cewa native language sai ka sa. Amma a nan gurin babu Hausa gaskiya, da ni Bahaushe ne babu Hausa, amma zan iya sa order a nan gurin. Bayan na sa order nan passport wannan sai in sa passport number ina. Nan sai in sa date of expiration, wato lokacin da passport ina zai expire, ba wai lokacin da wani abu zai expire ba, lokacin da passport ina zai expire yadda yake a jikin passport ina sai in sa shi. Kamar yadda kuke gani haka kenan. To bayan na gama rubuta wa'annan sai in tabbatar cewa na rubuta wannan information din daidai yadda yake a cikin passport ina, ban yi wani mistake na letter ba, ko kuma maybe wani gun capital letter in sa small letter, ko kuma wani gurin a cikin sunana in cire wata letter a ciki. Ku tabbatar cewa kun duba sunanku ya zama sosai yadda yake a cikin passport ɗinka, haka ka sa shi a wannan application. To bayan ka gama wannan zaka zuwa ka rubuta karanta wannan inda aka sa note din nan. Kun ga sun ce muku the passport information you have provided will be used for an admission document, visa application document, and da wasu document din. Da haka sai ka tabbatar ka rubuta su sosai. Sai ka zo na kasan nan inda aka sa personal contact information. So wannan zai ba su dama ne domin contacting ɗinka, maybe idan suna son su yi maka interview ko wani abu, ko online interview, ko suna son san wani abu game da kai, ko suna buƙatar wani paper da gunka, za su yi contacting ɗinka, ko kuma admission ɗinka ya fito suna son su turo maka, za su yi contacting ɗinka ta wannan information ɗin. Da haka sai ka tabbatar ka rubuta wannan information in correct shi ma. Maybe email ɗinka ka tabbatar ka sa email ɗin da duk sanda aka tura maka email za ka iya receiving, za ka yi ƙara sa wani ma wannan alternate email, wato in wannan maybe baka receiving ba za ka yi receiving a wannan. Sannan nan WeChat ID, wato idan kana da WeChat ka buɗe WeChat tun kafin ka zo channel, ko kuma already kana da WeChat kana amfani da shi, za ka yi rubuta ID ɗinsa a nan gurin yadda za su iya contacting ɗinka a WeChat. Nan Skype, shi ma in kana da Skype number ko kuma ka buɗe Skype, shi ma za ka iya rubuta account ɗinka a nan gurin, shi ma za su yi contacting ɗinka. Amma ku tabbatar cewa kun sa email ɗinku, kuma kun sa wani email ɗin na wani inda kai an turo maka ba ka receiving ba, wani ma zai iya receiving, sai ka iya sa wannan. To bayan nan kuma sai ka zo ka rubuta address ɗinka. To address yana da matuƙar muhimmanci, shi ma za su taimaka wajen tura maka admission ɗinka. In ka duba nan za ku ce please provide the mailing address which can be used to receive your admission documents. Haka kenan in dai an granting scholarship ɗinka, in dai an accepting scholarship ɗinka, za a turo maka wannan ɗinka, za a turo maka admission letter ɗinka. Dan haka ku tabbatar ko rubuta address ɗin da za a iya samun ku, address ɗin da kuke ciki, wanda in an tura muku abu za ku iya receiving ɗinsa nan. Dan haka bayan nan sai mutum ya zo ya duba inda aka sa emergency contact information ɗin nan. Shi kuma wannan amfaninsa shine za su taimaka, maybe idan kai sun yi contacting ɗinka, ko kuma admission office suna ta contacting ɗinka ba su samu respond da gunka ba, za su iya contacting wannan emergency contact ɗin haka. Misali za ka iya sa number ɗan uwanka, ko kuma mahaifinka, ko kuma wani wanda yake na kusa da kai, wanda in sun yi contacting ɗinka ba su same ka ba, za su iya contacting sa shi kuma su same shi. Shine amfanin wannan. To don haka za ka rubuta emergency contact, za ka rubuta sunansa, nan ka rubuta gender ɗinsa, nan ka rubuta number wayansa, relationship ɗinka tsakaninka da shi. Gashi nan za ku gani in ɗanka ne, in colleague ɗinka ne, in abokinka ne, wani ne, ko kuma other family member ne ma, ko kuma parents ne ma, ko sibling, duk gashi nan. In ma spouse ne, duk za ku duba ku gani, sai mutum ya zaɓa abin da yake wannan. Sai shi ma ka rubuta address ɗinsa, legit address wanda su ma in sun turo mishi abu zai iya receiving. So bayan kun gama wannan za ku danna inda aka sa wannan
verify and save. Ko kuma ta ku danna wannan yana matukan muhimmanci saboda in baka danna shi ba duk abin da ka rubuta bai saving ba. Naka zaka sa verify and save. Verify yana nufin cewa abin da ka rubuta daidai ne, baka da shakka akan abin da ka rubuta. Sannan ku tabbatar cewa kun ƙara cross checking saboda wannan abin yana matukan muhimmanci. Mutane da yawa suna yawan applying sai su zo bayan an sa musu admission sai ga sunansu ba iri ɗaya bane ba, kuma in sunansu zo ba iri ɗaya ba shikenan abin su yayi cancelling, an yi disqualifying din su saboda babu yadda za a yi sai a yadda cewa su inda suke applying inda gaske. Da haka ku tabbatar cewa sunan da kuka rubuta na gaske ne sosai da duk wani information ɗin da kuka rubuta na gaske ne. Da haka bayan nan sai mutum ya rubuta verify and save saboda amma ni ba rubuta komai da komai ba, shi yasa in na sa verify and save za ku ga ya samu personal information, you must complete all required fields before you continue. Ni kuma ban rubuta duk wayannan abubuwa shi yasa bai ci gaba ba. So amma idan kuka cike komai da komai sannan ka danna wannan verify and save din zai yi saving sannan kuma zai kai ku next stage din abin da za ku ci gaba. So next stage za ku ga shine dai education and employment history. To ni yanda ban cike ba zan zo in collapsing wannan inda kuka an rubuta collapsing nan sai mutum ya danna shi sai yanzu in danna wannan na biyun saboda nuna muku nake yi ba wai apply in zan yi ba sa ban yi saving ba. Yanzu idan kun bude wannan za ku ga education and employment history. Ga abu na farko za su ce muku sa high school or current education, wato makarantar da ka gama. Idan bachelor's degree za ka yi applying za ga high school da ka gama kenan, wato secondary school da ka gama za ka samu su wayannan documents in secondary school ɗinka a wannan field ɗin kenan. In kuma maybe bachelor's ka gama kai postgraduate ne ko kuma undergraduate ne kana son ka je kai masters, sai kuma kana son ka je kai masters sai ka sa musu degree wannan ɗinka, certificate ɗinka da kuma duk wasu documents na degree ɗinka a nan gurin. So misali yanzu na farko sun sa educational level, za ku danna nan gurin sai ka sa idan senior high school ka gama sai ka danna a nan gurin, in bachelor's degree ka gama sai ka danna, in masters ka gama sai ka danna, in doctoral degree ka gama sai ka danna. Duk dai abin da gama sai ka danna musu wanda kake son ka ci gaba sai ka sa musu a gaba. Misali yanzu high school mutum ya gama yana son yanzu ne ya gama secondary school yana son ya fara degree sai ya danna high school ɗin a nan gurin. Sai ka sa musu field of study ɗinka, maybe idan mostly a Nigeria muna yin science, arts da kuma e-commerce ne ɗaya ko kuma business da ake ce mishi. So in science kai sai ka sa musu a nan gurin, sai nan kuma ka rubuta country of the institution, wato ƙasan da kai karatunka, wato ƙasan da kai high school ɗin naka ko kuma ce secondary school ɗin naka. In ka nan za mu zo mu sa kamar Nigeria haka a nan, za ku ga ya fito ga Nigeria nan yana cikin list ɗin, sai mu danna shi. Nan sai mu nuna institution name ɗin, wato sunan makarantar, sai ka sa sunan makarantar da ka gama. Nan sai ka rubuta qualification ɗinka. Nan sun ba da example ne da waɗanda suka gama maybe degree, za ga sun sa BA ko kuma BSc. Amma mu tun da secondary school muka gama za kawai mai sa science ko kuma mu ce SSCE, shi ma wani qualification ne, za mu iya sa SSCE. Bayan nan kuma sai mu zo mu sa inda aka danna, bayan nan kuma sai mu zo inda aka danna year attended, wato shekaran da ka fara wannan wannan ɗin naka high school ɗin naka zuwa kuma year ɗin da ka gama. Misali yanzu ka fara high school mostly shekara 3 ne, ka fara maybe 2019 sai yanzu kuma ka zo, ko kuma in ce ka fara 2022 ko kuma 2021 yanzu kuma 2024 sai ka zo ka sa shi kawai a nan gurin yanda ka gama kenan. Sai nan ka zo ka sa inda aka sa educational level ɗinka. Nan sun ce other certificate education, maybe at least kana da wani certificate, maybe na primary kai san kasa ko kuma kana da wani already, ko ka je ka yi wani college ko kuma ka ɗan yi wani course haka da kake son ka sa a nan gurin. Misali bayan ka gama secondary school ka ɗan yi wani course ko kuma ka ɗan yi wani polytechnic ko kai attending wani wannan, shi ma za ka iya sa musu wannan certificate ɗin. Mostly wannan suna focusing ne akan yawan certificate ɗin da ka sa, yawan achievement ɗin da ka samu a rayuwarka. To mostly duk wani achievement da ka samu, ko da zuwa kai wani internship ko kuma wani abu makamancin haka, ko taimaka wasu kai suka baka certificate a ƙarshe, ka tabbatar cewa ka sa wayannan certificate a cikin wannan application naka, saboda za su taimaka maka sosai wajen samun wannan admission ko kuma ce samun wannan scholarship, saboda mutane da yawa suna applying wannan scholarship. To bayan ka cike wannan za ka yi ƙara sa wani certificate ɗin ma in kana da shi, in kuma baka da shi nan za ka iya barin sa blank ba sai ka sa komai ba. To bayan ka gama wannan nan ga inda aka sa employment history, nan kuma wato in ka yi aiki kenan. Misali wanda suka gama bachelor's degree sun dan yi wani aiki kafin su fara masters, za su iya sa wannan aikin nasu a nan gurin. Idan kuma kai kawai secondary school ka gama baka taɓa yin wani aiki ba, za ka iya barin wannan blank, ba za su ci maka komai ba sai ka sa wannan ba. Da haka in ka gama za ka zo ka danna inda aka sa verify and save nan. Amma ni kun ga nan bai samu wannan blue tick din ba ta yadda zan danna shi, saboda ban cike komai da komai bane a nan gurin. Amma da zarar kai ka cike komai da komai nan gurin, idan ka zo zai sa maka wannan verify and save din, daga blue ne a gurin, sai ka danna shi sai ya save. So bayan ka yi saving wannan sai ka ji na ukun
wanda aka sa order contact kenan, wanda zaka bada wani information akan ka. So nan za ku gani an ce contact in China. Maybe idan kana da wani aboki ko dan uwa ko kuma wani wanda ka sani a China wanda kake son ka sa contact din shi ma wannan ba compulsory bane ba. Amma idan ka sa wato in ba samu damar baka admission ɗinka hannu da hannu ba, za su iya ba wannan dan uwan naka ko kuma wani wanda ka sani, ko kuma in kai kana ma China za ka iya sa address ɗinka a nan gurin sai su tura maka admission ɗin directly, saboda sai ya fi musu sauki akan sai sun tura admission ɗinka zuwa Najeriya ko wani gurin ko wani ƙasar daban. So idan kana da wani dan uwa ko wani wanda ka sani a nan wanda zai iya karɓar maka admission ɗinka, sai ka sa contact ɗin shi a nan, za ka yi tambaye shi ya baka address ɗinsa da email ɗinsa da komai da komai, sai da za su contact ɗinsa sai ka sa musu a nan gurin. So bayan ka sa wannan za ka zo inda aka sa family members ɗin nan, shi ma ka tabbatar ka cike shi. Nan in kana da mata za ka sa, in baka da ita ko za ka bar shi haka blank ba sai ka sa komai ba. Amma nan confirm kana da baba kana da mama, sai ka rubuta sunayensu da age ɗinsu wato shekarunsu da kuma occupation ɗinsu, aikin da suke yi. To bayan ka gama wannan sai ka danna inda aka sa verify and save. So yanzu ina maka congratulations cewa bayan ka gama wannan verification ɗin ka tabbatar cewa information ɗinka yanzu yana kan database ɗin CSC wato Chinese Government Scholarship kenan. Information ɗinka yana kan wannan. Yanzu za mu je inda mutum zai apply wannan scholarship bayan ka gama wannan personal information ɗin naka. So bayan ka cike duk wannan personal information ɗin naka, ka saka education and employment history ɗinka, sannan ka sa wasu other contacts ɗin naka, ka tabbatar cewa duk abin da ka rubuta daidai ne, baka da wani kuskure a ciki, sai ka zo ka danna inda ka sa wannan finish ɗin. Wannan shine zai ba su daman cewa su tura wannan database ɗin naka, so wannan information ɗin naka zuwa website ɗinsu zuwa kuma makarantar, da za su sharing to makarantar da za ka yi apply ɗin, sannan za su sharing, za su tura shi akan database ɗinsu ya kan cewa suna da information ɗinka yanzu. Yadda in kai applying wata makarantar suna da wannan information ɗin naka already.